yana da mahuskantar shi alkibar shi inda yake kallo sai da zai yi bada kowane da wani kullum da ana nufin shara'atun wamin haja kowane allah sai ya mai shara'a shi da zai yi ta kowa akwai alkibar shi wanda ya ce allah tabaraka wa ta'ala ya sa mai shi inda nan ne alkibar shi yake kallo kowa wanda ya wuce yake juyawa wanda ya kalla sai da zai yi bada ba sani ko khairat ku yi zai ku yi tsera ya zo a ayyuka na alkhairi ba da ruhila ta'ati ku yi gaugawa ya zo a biyayya allah tabaraka wa ta'ala aina mata kunu duk inda kuke ko ina kuke ya tuhimu allahu jami'a allah zai zo da ku gaba ɗaya zai hada ku ko wanda ya taɓa sadar na kulle da ba ko a nune sannan allah tabaraka wa ta'ala zai tara mutane a lokaci guda sanda ya zo ya tara sanda ya so ya tara su inna allah ala kulli shay'in qadir allah mai iko ne a kan ya tara mutane ba wuri guda sanda ya so ya tara su allah tabaraka wa ta'ala shi ya halitta wannan halittar ya daidaita su ya lawa su gari gari ƙasa ƙasa unguwa unguwa kowane da inda suke zaune ban da halittu wanda suke cikin ruwa wanda suke ƙarƙashin ƙasa ban da wanda suke sama mala'iku da sauran halitta da ita ubangiji tabaraka wa ta'ala to allah ya ce a bahu ya zaje muhimmu ku za sha uku kadirin kuma allah tabaraka wa ta'ala mai iko ne sai da ya so ya tara su ya tara su wuri guda ya haɗa su wannan yana da iko da tara wannan halitta shine rana na kiyama duka za a haɗu wuri guda gaba ɗaya kowa da kowa na ne matakalar nan za a haɗu a allah tabaraka wa ta'ala kariran alquran shi wannan alqurani ya amurna bi musara'ati wal musabaqa wal mubadara yana umarnin yana umartan mu yana horon da yin gaugawa wani misali ce sabi ku ila magabatan na rabbi kuma da nan arba da samawa ku da ku yi gaugawa ya zo a yi magafar ubangiji da wata aljanna da ya tanada fadin ta arba da samawa ku da fadin ta fadin sammai da ƙasa wanda da muke misalta Allah tabaraka wa ta'ala wannan kuma ce sabi ku ila magabatan na rabbi kuma ce ba sabi ku khairat ku yi gaugawa wajen aikata alkhairi ku yi gaugawa akwai abubuwan da ba a san a gaugawa a cikin su malala na cewa ko a azalatu minan shaitan wa ta an yimin alata ni minan la wa azalatu minan shaitan wato bi a hankali sannan cikin al'amura to irin aikin allah ya yi amma gaugawa to aiki ne na shaitan to akwai abubuwan da su gaugawa ake so in za ka wani aikin alkhairi to ana so ku gaggauta mai shi kan shi dan yana kamar sallah shi ya kawo su masarautuka ya zana su akwai sallah in lokacin sallah ya yi to a gaggauta yin ta su lokacin ta a gaggauta yin ta duk da akwai waɗanda an so a ɗan jinkirta su kamar sallah azhar sai da ake garzin ranar nan an so a gaggauta so da isu a ɗan jinkirta so da isu masu allah sallallahu alaihi wasallam kamar biyan bashi yana ba mutum bashi to ana so da ya samu kuɗi ya gaggauta biya mutum yana da yata da sauri to ana so da ta samu miji yana da iko ga gaggauta aure da ita kuma mutum ya mutu ana so a gaggauta kai shi ko malala ce mutum ya mutu ku gaggauta janazar shi in kun da wani da sauri ko kai shi ba ce in ya aikata alkhairi ko kai shi wurin alkhairin da ya aikata in shari ya aikata ku zo da shari ku saka wannan ku rubuta da ku ta da wannan shari ku saka wannan Allah kai da mai ta sai mun yi da Allah na shafa ku bil amali ko salihati bitan kitab dalil muslimin yusbihu rajulun mu'minan wa yusbihu rajulun musliman wa yusbihu kafiran wa yusbihu musliman sun yi kafiran
zalla ce ku gaugawa ku yi kaji aikin alkhairi fitina kaji ta lai kaji ta yi lai musulmi ga wata fitina na kamar duhun dare ta tawo mutun zai waye gari yana musulmi kamar yace ya zama kafiri mutun zai waye yace yana musulmi kasa ya zama kafiri ku sauki ku yi kaji aikin alkhairi dora da suna magana wannan wani lokaci ne to an gina lokacin tun kusa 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 ko a ba mu gina su Allah ka bari in kai shekara ta 60 eh Allah kan ka yi 60 kan ka yi ta 60 din nan to an ce sai ta mu da tara ko ana shigowa cikin ta 60 din yaro su radiyallahu anhu yanzu kai ka yi ta 60 sannan yara wannan addini zai koma mulki nan murkiya da danya sadaka da su ko kana ya gani ko za su riga mulki sai ga an shekara 10 su zama suna zama a mirai kan sai su yi bin ma'awiya dan bai ji sai ga 10 to yi yake ba Allah kada ya ga wannan lokaci to haka dai to Qur'ani ya umarta mu da wannan aikin alkhairi yau ka tashi aiki mun kuma wani ya ba ku wani abu to kai sauri ka amsa yace ga na ba ka kaza to ka sauri ka amsa la'anna ni wata da ta tumi illa bi ya zato kyauta ba ta cika sai ka amsa in ba ka amsa ba ya mutu ya zama na magada ya zama na magada ya ba ka wata mota yace ya ba ka ita to ya sauri na shi kullum ka rage hannun ka ne da ya mutu shi ke na ta zama ta koma ta gara ko shoyi surai ya mutu da wannan wani badara da gaugawa cikin aikin alkhairi Allah yana ba masu aikin alkhairi wanda da wanda zai na misali ko cikin khairat ko wai da wani na ragabul marhaba wa anda suke riga rigan kanto a cikin aikin alkhairi wa biza ka fada tana su mutana su a cikin wannan kan masu riga na za su riga na ake riga wani ga cikin sahabbai yace ya rasulullahi wanda ina shiga nan cikin yakin nan in aka kashe ni to ina nan ba kai sai da wani kan wasu aljanna akwai da bino da hannun shi yana ce dan jikarki to sai ga wani da bino ba ta mai lokaci da ya sai ji ba su na cikin bakin shamil za ya hade ba sai ya shiga yake nan ko ba da ke shiga shi ya yi shahada ya sa ba abin da yake yi ba dan ta ce abin da ma su sabai su suke samu shahada a kashe su shi shi za sa da bino ne da zai da saka ce ya damu ya damu ko ku da Allah bai yi shi aikin da ya bani shi yasa zai mutu bisa ga dai shi zuwa ga su mutu bisa ga ku sai to su mutu da dauka ne na Allah bai shi ne insani laika ta di ila hada qala sa'idu illa ila makafarati shi rayuwar mutum duka ba ta hukun da komi sai wannan Allah tabaraka wataala ya ce ku yi gaugawa ila magabata wani mai ce sabi nan sai ce fasalu wal khairat ku yi gaugawa wajen aikata aikin alkhairi wani hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba ta hukun bi al-amali salihati qala an tashiru ku gaugawa zuwa aikin alkhairi tun kamun ku shiga da ku a musulun hadisin ya ce ya yi nasu tuhu ilallahi ta ala kaula an ta mutu wa ba da rufi da amma da sali a ta kaula an ta shiga a zuwa ƙarshen hadisi wanda ibn majah ya kai da shi mazalla sallallahu alaihi wasallam ya ce ku mutu ku gaggauta tuba kamun ku mutu a gaggauta tuba kamun ku mutu ko ai ku kare tuba kamun ku shi ta amma har su ba su ne kawai da ta hasa ko ai ma kan shi zai bi ga Allah ya mishi kalli sa ayyukan da kai ne kirki da aka koyi da makaranta ba ka gani na na ka samu kamar ka zama ka mai aikin banki ka zama ka shi da alisa a ga nawa shi ga nawa yake ta ke za su ko sai kai da sai an hada da sai ba ko na da kwantai to kuma kullum ka kwana da kwantai kalli sa ka gano ka samu nan nawa ya shiga nan nawa ya fita ka gani ta kai balansa ko ta kan balansa ka take kai balansa ka gani nan nawa gare ka nan nawa gare ka
suna suka yi kokari ta kara ko ka kiyaye su kadai su dawo kasa kasa dawo kasa nan kuma da sai a kokari sai a sigar bayan a rosa su sai a wanke su sai a buri Allah na sa kuma maza Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai kabbalin tawbata a jiwaye ne ko ya lokata mutum mai faɗo Allah tabaraka wa ta'ala waya kuwa da sai ya haɗu wanda zai kabbalin tawbata a jiwaye ne waya kuwa da sai ya haɗu Allah tabaraka wa ta'ala shi ne ke karɓar tuba bayan shi kuma yake yaƙi yake afuwa ga kurakurai wanda aka aikata alhali kuma ya san abin da aka aikata don shi ba shi sani ba ne sai ya yi tabaraka wa ta'ala a gaugawa ya fita cikin alkhairi na amurabi shi al'amari na addini ya haka jimin mubadarati yana buƙatar gaugawa wa illa bi a kasirar min alwati in ba haka ba to sai a tozanta da wasu lokuta masu yawa har su lati shawatu da ba ka zo ba wani mubadaratu gaugawa iya salatu ita ce sallah fi awwalil lokaci farkon lokacinta kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ko awwalil lokaci da ruwanin da ita sallah tana da mutarinta yana da lokaci guda akwai mutane na farko akwai mutane na tsakiya akwai mutane na ƙarshe wanda daga shi sai lokacin yan lalura to daga lokacin lalura sai rama ya kare shi mahutarin ya kasu shi kicin farko an tabbai masa Allah ko abudar labari ayyar labari abudar sai ce a salatu bi a wani wakata ko ala wakata sallar cikin farkon lokacin da ko kan farkon lokacin da farkon lokaci ya ce to farkon lokacin da ya ga Allah ya ce wani da wani min Allah ya akbar ya da Allah ko ya ce mai yi girma ba wasu ta lokacin da rahmatin la tsakiyar lokacin na rahama Allah ke ciki akwai rahama Allah ciki wa akhirul lokaci afawul lahi a cikin zamanin sigir haka yanzu ƙarshen lokaci kuma rahmar ma Allah ne ƙarshen lokaci ko ta sallah tana da mutane to shi wannan mutane shi ne yake da kaso uku yawa za ka na ci gida uku ana sama gaggautarta ita sallah lokaci ta ɗin yayi na Allah tabaraka wa ta'ala ce wa min haythu kharajta duk ta inda kai to ya rasulullah ko ta ina ne musafar ko ka tafiya ne to ko wanda waje aka shatar da musulul harami ka juye da musaka wajen daki ne alfarma shi ne dakin Allah tabaraka wa ta'ala ko ga ina ka tafi to ka nemi inda daki mai alfarma yake sai a nemi shi inda ka tafi gabatar makale to ka dibo yamma inda ka tafi kudanci makale ka dibo arewa an ga ka tafi arewa sai ka dibo kudu da inda ka rawa ga mummuna wanda yake can wurin na jaru a ga za su dibo yamma to mummuna da zama ta can wurin na jaru ta wajen nume to ma sai mu dibo yamma to na zo kalin bawala da aka shatar da masjidil haram da inda ka hito ta inda ka hito ka juyo da wasu kawai nan shi wannan daki mai alfarma shi ne dakin kaba masallacin maka wa inna hu da tsawon garabik wa inna hu domin cewa shi wannan mahuzar da inda za ka hufar da ko shi wannan daki mai alfarma shi har nan to da tsawon wallahi shi ne gaskiya mara bika da babban lizinka wa mallaku kuma lizinka bai zama mai gafile mara kokari ko wanda yake mai maka amma ya ta amalu da abin da kuke aikata ko ya amalu da suke aikata da ruɗa ke aikata Allah yana sani ba abin da yake goyiwa ga Allah kuma yana so tsarinta الذي بذاكر فلا تبتعوا
لتن عندك حدود يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فولي وجهك كي تنينك وزنك شطر المسجد الحرام وزن وزن تاكيني الفرما وزن تاكيني الفرما وحيث ما قلت دهن دهوكي وإنان دهوكي تركوا اللوزوها وشدره وزور دخصر وليش تاكيني الفرما نظر وزور دخصر دهن دهوكي نظر وزور دهوكي كمانا مذكرة تابعا إن كان لك أيوة كما مدينة تذا كان لكل ولوك يسالة إن كان لك يوم كما مونا ذاوك لقبس نني ذاوك لشي مسجد الحرام وان يسجد لكل كما كان يوم داس كان لك أيوة سنين إن داس كان لك مسجد الحرام وان يسجد لك سكوة سمكة وسكوة داس ديو يوم وشين يسديو وذن لايكي من الحرام كنت انت اوكي كنت نظر وزور مصرفه كنت الله بيسالة اما بندا سالة ناكلة قم يهديا بسدبا سالة ناكلة ولي يهديا بسدبا ولا يهديا قومنا لما اشتنوها يلقى يمسالة يسالة ناكلة شاك بسدبش اگا ايماني ذا ينجينا سي ايماني ليس نمتينوها ولذي بسدبا مثلا انا استمعك يا سوياته كوكا لكو بسرقو بسرع وليته يا تو بسدبا لكوما بقى لكيو لكو سرعتابا سوكو سيسكا جيسا تروش يسكا تروش انا بسدكيش سيسكا انا سلا ناكولا بسدكي سيسكا kana sanar kuma da baka ba da sani ba da ni ba a yi kula ba a kuma sai mu sai a yi kula ko ba da ni ba a yi kula ba sai ce da ba kuma san Allah yana yi ba da ni ba da ba aika da wannan ba sai mu san Allah yana sanar da ni da inda da ba shi da ma amma ban da ba ka tuba shi saloli ba da ni tana bila ba tana bila bale gran sabar da ki kola ko mi ko doki kai na bila inda ta ma na yanda ka a yanda ko na doko ni ko na wani da Allah tabaraka wa taala ce ne da ya ko na da nasu alai ko guja dan kada hujja ta kasance ga mutane a ban ku yahudu ko mushrikai ko su da hudu ko mushrikai zure yahuda suna da jambo ya yi juya ne ba a kira can garin ka garin yayi ne yake na an gane ya ne yau da garin yayi shi to sau da yawon a yi kira su wani suka ce ma wanda ba a yi rufin galiba da ya to wani abin zai dame su su ko mashirkai tana suna masu wasu da litaye su ba litaye gare su ba Allah zai tura ko ta da su da Allah ya yi ba a dole ne da zai sarra haka sauran mu ne sai aka zo da zuwa su ma ka zuwa ai su ma kullu kuma sauran mu ne kuma na ko sa kai ko mu yi ba mu shi tarau ko wani zai yi ba ya sarra da na ku na sai ko mu za illa muzallatina zalamu minhu sai ne wanda aka zalunta ila ahli zulfi da ahli zalunci ban bi zalimuna sun ji daya ga kai rasulullahi ina da saboda shi shi da ke ya bala ta kashon kada ka ji tsoron sai ya rasulullahi la ta abu da kada ka ji tsoron jaya ya rasulullahi ko kashon ni ka ji tsoron na duk da sai abi da sai da abin da ne kada ka ji tsoron sai ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda ne sai ma ka ji ba kana koyi ka ji ba wani hukuma ne mafi alaiki kuma ina so ne in cika nemata da ne gare ku wala alaikum ta hantar muna don kuma ku shirya zan haike zuwa gaskiya tumaman kai tumaman abin da sare da a cika da ku kamar yadda aka cika ta da aiko da muka zuwa gare su
ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama arsalna alaykum rasulan minkum na handa zalla zikr wa ina lahu al-hafizun
anda cuma kerja di sini muda mikir aje. Ah, orang yang aje ni, mana sih dah ni kalau ini kaya aje? Mana sih ni? Mana yang habis ni? Mana yang belum balik ni? Sebab aku makan ni, tu. Dekat mana sih? Kira kira kira. Tapi dah sih, membina lahir dunia kerja ni, membina keluarga dunia kerja ni. Dukuh ni, angkiri tinggi, angkiri tinggi, angkiri tinggi. Oh, angkiri tinggi. Anjuran nak kiri ni, harapan, kerana ini semua luaran. Dukuh ni, ambisi, ambil lagi, ambil lagi. Dekat semua orang, dah angkiri tinggi. Anci orang macam ni. Saya tidak tahu lah. Maksudnya lagi, kau yang akan mahu wani menjadi tempat sampai ni, terus ini, terus ini, saya tidak tahu lah. Saya akan dengan Yesus. Yesus adalah dia cara Yesus adalah Yesus yang dua ini Yesus. Kau sendiri kesal kau yang ini kekasih. Agar ini sendiri, agar ini sendiri, agar ini sendiri. Agar ini. Akademi, itu kau bayar dijila, itu mahu kita selalu di, kita selalu di, cuma kita kau soal kau di sini, itu kau berani. Dua dan saya ini juga berani, kita sudah cuba mesin dari dua, itu kau berani, cuma saya sih serius, kita kau berani, nanti kita kau soal. Belum sedar kami. Mana Quran beriwa? Abu Anzuda ada dua bapa kita senarai. Nanti ada dua Quran sebelum ini kita kerja serius. Sebelum ini kita kerja. Siapa yang ada waktu kalau mau kita? Tanyamu sesiapa kau? So nanti sedar sekali boleh naro boleh habis. Kamu keratin, kamu mesti lihatlah tu siapa nama, siapa siapa mana seorang keratin. Membaca dalam kitab Al-Quran keratin, dari ini jadi kita akan tahu Al-Quran. Kamu keratin ini, oh, jadi kalau kamu ada di bawah ni, ada kamu sudah selesai mursalin, alhamdulillah, alhamdulillah. Kau dengan saya bersama malah saya berbual sendiri. Kau dengan apa yang tersambung mana? Siapa gasnya ini si? Kita kita masih cukup berbahaya ini. Masanya ini kita berbahaya. Kita sendiri sih kau ini bukan si. Sosuke orang kemana kita sendiri berbahaya ini. Bukan untuk berbual malak, misal makalak. Kau kita sih na. Boleh ini kita jualan buat ini semua. Bagaimana dalam Quran ini? Sistem Quran ini takkan lebih. Buka isnad sendiri, walaupun saya sendiri waktu mereka Quran, tapi dunia kita kaya buat ini. Jadi kita bukan juga hukum apa sahaja. Angkanya, walaupun akhirnya dunia itu, kalau anda tidak senang, tidak kena. Ampe kujenga lakuo, pasu kuhuri, kwa ambacheni, bisalati za sala, watasibihi ya tisibihi, wanahawu hii ya mwaka mandashikata halili, kamara haidala, watahamili ya tahamili, haidala kizia alhamdulillah, ayo, afuwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, tahamili kumishini alhamdulillah, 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 ya kereke suna ya kitona umoma, Sila tuhan dasar kawata alhamdulillah masih om budia kanda masih om budia kanda azkuku tu ni masa ambacil ko ambacil di sana ini mana nemo ambekuda tahu komo kumanzuan dari kecimu ye kira tamu ko ayuina ye kira seragamu ye kira seragam kuwana alquran. Senang, kita nak tahu apa yang dia buat sendiri untuk mengkotori kesan.
ko ba sai bisa wannan ni'ima ta ne yau ke za ku ci abin ku ni ala ni'ima ala ni'ima ji a yau ko ba sai akan ni'imar da ne muku mai tani yawa a zuburku ni ma za a wuce ku ya zo cikin hadisi a cikin sahih bukhari ko ana inda zanni abibi wa ana ma abu idza zakarani fa in zakarani bi nafsi zakartuhu bi nafsi wa in zakarani bi malaa'in zakartuhu bi malaa'in khairu minhu wa in taqarraba ilayya bi shurri taqarrabtu ilayhi zira'a wa in taqarraba ilayhi zira'a taqarrabtu ilayhi ba'a wa in atani yawshi ataituhu har walata mazala sallallahu alaihi wa sallam yace ina da inda bawa da yake zatuna da inda bawa da yake zatuna to ina inda yake zatuna ina in kana zatan alkhairi wurin Allah zaka samu alkhairi in kana zati sharri wa iyadu billahi to kai ka zace shi shi yasa aka ce ko mutum din tsoro ka san wani tsoro ya rinjaye shi kullum ya hidin tsoron azabar Allah ya yi da rahama Allah ta kwaɗa rahama wani kuma za a ga rahama ta rinjaye shi to kowane yana da matsala wanda rahama ya yi waɗanda rahama kwaɗa ya rinjaye shi to yana iya zama sun amu ya amince ma azabar Allah wadda ya makarar lafiya daga gwamnan hasuru ba mai amince ma azabar Allah sai wuta ya taro wanda kuma haukun ya mai yawa kwarai to shi kuma yana iya jan shiga halaka shi ma sai zama sun zai yi kauna ga rahama Allah wala ta yasu na rahama wala ga rahama rahmatullahi illa ga kawo khasiru ba mai yi kauna ga rahama Allah sai ta bau to duk kowane yana da halaka shi yasa aka ce cikin abubuwan ko ya ce ka zama kamar tsuntsu kamar tsuntsu in ya sabu ko kasa kamar kaza da ta yi koko tana yi tana da ta daga kai sama ba shiru a koshahu kuma tana da yaya nan ga abinci can kuma sama ana tsoron shahu ko shiru to ka zama duka guda ne zama da ka fito amma in mutuwa ka ji ajali ya zo kawai ka yanki rahama za ka samu kawai ka yanki rahama Allah za ka samu da ana inda zanna a kuma kaka ce kana tsoron lalle a zama ba zai don tana ke yi ko ni ina tare da bawa na sanda yake zikiri na sanda da zike zikiri na to ni ya tare da shi muna ne sai ci ana da zai su manzan kare ni abokin zaman mai zikiri na ne bai maka hadisi da jihar da sinar ko da nisu su mai shi mai zikiri yana zama tare da ubangiji ta bara kota in ji shi Allah ana jade su manzan kare ni abokin zama mai zikiri na ne wanda ke so ya zanna da Allah ta kama zikiri wanda ke so ya magana da Allah ya kama ranar Qur'ani kamar kana magana da Allah ne ya kama ranar Qur'ani to kana magana da ubangiji ta bara kota ba yau da zikirar Allah mazala ya ce na mazala ya ce sallallahu alaihi wasallam Allah ta fara kota da kuma cikin hadisi suna hadisin cikin sahih bukhari ko mazakar ne ina su yi zakartu fi nafsi wanda ya ambace ni shi kadai shi ke daki ko ni ma ne dai zan ambace shi ni da ko in zakara ne fi malaya zakartu fi malaya sayar da in ya ambace ni cikin jama'a ya zo wajen masu yi ba a kan zira da shi ko an kai zikirin juma'a da shi cikin jama'a to Allah ce ni ma zan ambace shi cikin jama'a da ta yi tashi shi ne jama'ar annaba da malaya wa man yuzillahu wa rasulahu to la yakmal zina amalahu alim da yuna sidiqin wa shuhada'i wa salihin zalika ko zalika mai wasu da rikako to ina tare da wannan ne
ci Allah am bacce ci sun wadan ci bayne ci tace ko gam misali su sabon maza Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce bi malaika khair bi ruho to su sabai ci sa ta da maza Allah to shi ne gozon ubangiji wasu malaka wasu jama'a ce khair bi ruho amurka sun sahabai ta da suke zuke maza Allah zai ambace su in Allah zai ambace su bi malaika khair bi ruho ta yi jama'a su to su kuma suna da alƙarfi mafi mutum duka halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga cewa ai shi maza Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana cikin waccan mala'o'i ko suna nan tare da shi to shi cikin waccan mala'o'i dan ai majalisi yanzu ne da koya mu ne da ake abubuwa to lokaci ya yi wasu shuruɗi ba za ta fito ku gode mana kada ku kafin ce mu domin mu gida shi insha Allah.